wazo da kiɗi ga waka mai tada salon kiɗan farko mata ku sani. Ina zo sai mun tafi ba da waiwai ba. Da shiri kan waka ne Hausa cikin diyar Hausa mata da gari su ne bini fatan alkairi cikin Hausa. Kan waka da mata fita rawa baitin kuna sassa Yusuf Haya ne na hotoron nan kaji dan Hausa dan gidan Nura mada Asnani Tibi ne malamin Hausa. Yan mata na gari rawar kuna birge jama'ar kasar Hausa. Ina kwana gajiya kun zamto jirgin tafiya sau'n farko. Wai waye za ya dara kugun karko? Da rawa kuka ba su mai karko. Yan mata ku taka rawar wakar ki dan farko. Tunda hayaki yau gangar ku na ɗauko a haye sama sama. Bidar ya gamma a rana wasu sun zaɗan sun zo za su yi da taurari na. Inda rabbana ba komai shi duhun dare har rana shi ke kula da al'amari na. Bana yabo da gugar jana. Mata na warku ƙarin girma kaka a san je sama mata kan na yi batu ku ce ban zo ba. Jirgin amarya ango ya zo ku juya a san je sama mata. Ayya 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 ayya. Wazo da kiɗi ga waka mai tada salon kiɗan farko mata ku sani. Ina zo sai mun tafi ba da waiwai ba.